alaikum wa rahmatullah. Al'umma sayyidina rasulullah, ine muku fatan alkhairi. Ga wata addu'a da zan ƙara taimaka ma al'umma sayyidina rasulullah ita. Duk mutumin da ya gani ya share, Allah ka yayi masa bakin ciki na duniya da na lahira. Duk mutumin da zai fita daga cikin gida ya dora hannunsa na dama akan sa haka, sai ya karanta laqad ja'akum tun daga farkonta har ƙarshe kafa ɗaya. In ka gama ka sauke hannun ka fita. Albarka annabi in Allah ya yarda, albarka annabi in Allah ya yarda, duk abin da zai faru a wannan ranar, mara daɗi ko mara kyau, Allah zai kare ka je lafiya ka dawo lafiya. Alfarman annabi Muhammadu, Allah zai kare ka daga sharrin wannan wuni in kai haka in Allah ya yarda. Magana ta ka ce wai ka tafi wani masifa ya same ka ko wani abu mara daɗi, Allah zai kiyaye. Akwai wanda kana kwana tare da shi, kana tashi tare da shi, baka mai laifin komai ba, haka nan kawai baya son ka. Baka mai laifi ba, haka nan kawai baya son ka. Haka nan kawai shi baya son ka, baka mai laifin komai ba. Ka kwana kuma yana kallo, ka tashi yana kallo. Saboda haka Allah ya raka wani. Sai ka kwana ka tashi yana ganin ka. Ka nemi tsari daga sharrin ire-iren wannan mutanen, ka nemi tsari daga sharrin duniya gaba ɗayanta. Kuna ganin duniyar duka ya dagule, tsarin duniyar ya cakuɗe gaba ɗaya. Ɗa ya rasa gane me yake yi, uba ya rasa gane me yake yi. Kowa an bazama an shiga duniya neman abin duniya, kuɗi da mata da 'ya'ya, kuma an ƙi samun farin ciki ingantacci. Kuma ana cikin haka kana da rayuwa sai mutuwa ta same ka. Kuma hankalin mutane da dama in ka tara baya kan manzon Allah. Har za ka ware dan ɗariƙa ne, kai dan izala ne, ko kai dan shi'a ne, wane yawa annabi hidima kai ka kasa, ko wane yawa annabi maulidi kai ka kasa. Kuka da kanka ka gana hidima annabi, sa kanka kawai shiga a yi tare da kai. Allah ya tabbatar da kana cikin masoya manzan Allah. Wallahi lamarin nan yana bani tsoro na duniyar nan gaba ɗayanta. In ba dan kariyar ubangiji ba, mutuwa ta shiga cikin ciki ta kashe na cikin cikin uwarsa, ta kashe shi, ta fito waje ta kashe ɗan shekara 12, 13. Wani yana shan nono za a kashe shi, wani sai ya girma ya yi aure a kashe shi, wani yana saurayi a kashe shi, wani sai ya fara balaga a kashe shi, wani sai ya tsufa a kashe shi, wani mota ta banke shi, wani abu. Kai Allah ya sa ka girma ka kawo wani lokaci da ranka da lafiya, ba inda kake da wata matsala, ka gode ma Allah. Wallahi kai babban arziki. Sannan ka sani cewa babban rufin asiri a lahira ka tafi da manzon Allah. Kana jin nauyinsa a zuciyarka, kana ganin girmansa, kana jinsa a cikin ƙirjinka, kana hidimta masa. Karka yadda jin gina ma annabi kazanta ka dauka, ko kuma ka maji ana faɗa mai wata karaman magana ka tsaya saurare. Ka mutunta manzon Allah, shine kawai abin da ya kamata. Allah ya bar mu da annabi. Amma ina tabbatar muku da cewa gaba ɗaya Najeriya tana da matsala wadda gabaki ɗaya mutanen duniya sun rasa ganewa, da mutanen Najeriya sun rasa gane menene ma matsalar da ke ciki. Su waɗanda suke riƙon ƙasar sun rasa gane ta yaya za su taro kan mutanen, su kuma mutanen su rasa gane cewa za a yi musu adalci su taro kan shugabannin. Abin da ya dagu kowa a tun a wannan lokacin yake nafsi. Allah ka sa mu cika da imani. Amma ba wani mutum wanda za a ce za a bashi Najeriya wai zai iya rike ta a zauna lafiya, ko ya rike Najeriya fitina ta ba afkuwa. Wallahi babu shi. Sai dai a roki Allah, shi da ya saukar da wannan imtihani ya dauki saboda shugaba. Roki Allah kawai ya fi mana kurakuran mu. In tafiyar ka ta zo kuma dan baka sanar tafiya baka roki cikawa da imani. Wannan shine. Ana magana cewa a cikin garin mu mutane suna ta tambaya ta wai wata ta kashe wani mijinta. Ai ba da wasa bane ba. Wallahi ya faru kwarai kuwa. Amma gane inda al'amari yake sai dai Allah kawai, ba wanda zai iya ganewa. Amarya ce kwanan ta uku da kaiwa,
aka waye gari an yanka mijin yankan da aka yi mai kuka za a kai mashi ya haramta. Jijiyar da ke wannan wuyan nashi kadai ta rage a cikin kan, a ƙarfinta ita wannan yarinya ba za ta iya mu namiji haka ba za ta iya mai wannan kisan ba. Duk rashin imanin ki ba za ki ta yankawa ba har sai ya zama ƙarshe nan sannan ki bari, wala ba za ki iya ba. Akwai inda aka yi kuma ɗakin da yake kulle ya aka ka buɗe ɗakin wa shiga ciki. Misali ana sanyi da yanzu dole zai kwanta kulle ɗakin shi, musamman kana da mata kana ƙarshen gari, kulle ɗakin ka za ka yi, kuma akwai sawon haurowa gidan. To an yi abin ma har ya kai ya wuce. Abokan shi ma da suke poston nan abin suna jimami yanzu sun zo sun koma poston ɗin yan kwale da sauransu, har an wuce gurin, an wuce babun shi. Duniya kenan, abokinmu ne. Allah ka gafarta mana, wata shari'a sai an je lahira. Allah gafarta mana. Ai sharin dan annabi dan al'umma ta ƙarar sirrin da wada.